ba ka rufa ido kai fata kirkin ana ganin ka Allah ba za a haba rogo kwana uku ba a dafa rogo ba he Allah sai ba aikin banza ji kai ka ga ko wannan ba rogo ba har ba ka dafa Allah wallahi yabba ka ga ko ga wani bawon Allah can da Allah ya sa na daure karen nan amma Allah gaba ta malam bismillah yabba Allah yau da dibaro Allah wallahi Allah ya taimake ni mutane ba tsoron Allah Allah ya taimaka kan mai iwa man karana bari in lallaba ko kuma tunda ya ce yanzu kawo mai na kawo mai kamashin maro tunda Muhammad Alhassan ya bani rogon nan a dafa na je gurin darakta Suleiman mai gidan kallo ya bani 700 yace a je guri Allah fa ka ce ba mun ka kuli da kai rogon nan ga abun ta mallan Allah bismillah da makaran ce tana dan daure ka dan kama mun da dora rana ta yi kuma a ce ka ce me karan da ka daure ne bayan na daure dan ka ba mun ne ka dora dama ina neman mai kiwon mun kara shi yasa na zo da magariba rogo ba ne da huba dama kai ne kake neman makara